Assalamu alaikum jama'a. Sunana Fahimta Aliyu Muhammad. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa a Sa'a TV. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Masu saurare barkanmu da sake kasancewa da ku. A yau ga mu a wani sabon location din wani fim da ake mai suna fafutukar siyasa. Ga wani jarumi ne ni ko producer ne ko mai rubuta labari ne dai ban sani ba. Malam me sunanka ne? Sunana Mubarak Muttaka wanda aka fi sani da gwale a matsayina na darakta a cikin wannan shiri na fafutukar siyasa. Gaskiya ne malam darakta. To shi wannan shiri me ya kunsa ne ko a'a wani wannan ya kunsa ko wani sako yake son ya isarwa da al'ummar duniya? To wannan fim ko me zan faɗa dai bai kai ga a gani ba, amma zan yi wani ɗan tsokaci a kai in gaya wa al'umma cewa wannan fim yana tafiya ne akan daidai zamaninmu, kuma ya shiga ɓangaren siyasar zamani da kuma ta da dai labarai a ciki na musamman da kuma yanayin da muke ciki a cikin wannan ƙasa tamu. Duk wanda ke da buƙatar gani idan ya shiga YouTube ɗinmu mai suna Sa'a TV zai ga abin da ake bukata a cikin wannan shiri na fafutukar siyasa, amma ina yawan jama'a tuni kar da su bari a basu labari. Gaskiya ne. So kuma na ji ana fafutukar siyasa a yanda na sani ni a sashen mu na kamar ko kuma in ce a na sa ido da muke sawa duniya ido, idan muka ce bangaren siyasa sai mu ga abubuwa ne kamar da suka shafi bangaren da za ga masu kuɗi da manyan motoci da manyan gidaje. So amma kuma ni da na zo wannan location din sai na ga kayan sara suka da waye ko duk suna daga cikin su me joining din su ne a cikin wannan shirin. Wani sako suke so su isa mana? Siyasa tana tafa ne tare da yan jagaliyar siyasa. Gaskiya ne. Shine abin da ka gani a zahiri kenan. To amma duk ba wani abu ne, ina so in kwadaita mutane su gani da idansu ba tare da na gaggaya wa mutane abin da ke faruwa ba a cikin wannan shiri, amma dai kar su bari a basu labari. Wannan shiri zai yi saboda yana matuƙar muhimmanci, kada su bari a basu labari. Insha Allah wannan shiri yana nan kusa. Ji bature ya ce very soon. Insha Allah. So mun gode Malam Mubarak, director of farautar